Wasu tambayoyi da ya kamata ku sani. Ranar Juma'a zan baku saboda Annabi Muhammadu. Duk wanda ya sharing Allah ka biya masa dukkan bukatunsa na duniya da na lahira. Yinda zan baku wannan sirrin Allah ya ga zuciyata yau Juma'a. Ina so tun daga wannan Juma'ar har zuwa Juma'a da zamu tsaya a gaban Allah ta ran tashin alkiyama. Duk wanda ya sharing da wanda ya amfanar da wannan sirrin, Allah Ubangiji ka yafe mana laifin mu, ka tsaida mu a gaban ka muna cikin aminci saboda Annabi Muhammadu. Wannan sirrin mujarrabi ne amma da izinin Allah. Zan baku sirri na karuwa akan bangaren tara jama'a da farin jini. Na saba kawo muku abubuwa na karuwa akan abin da shafi wannan baiwar Allah tumfafiya wannan iccen. Tana yi ita ma wannan wanda zan bada in Allah ya yarda agwada zai yi. A ja ɗebi furannan tumfafiya iyayin da ya samu a dan ƙebe shi dan dama, sai a samu goro guda 7 a daka. In aka daka a shanya, in suka bushe a ƙara dakawa. A duk inda kake a duniya zaka samu wannan ai. A duk inda kake a duniya zaka iya samun goro ai misali fari ƙwaya 7. Kuma babu ranar iba, kowace rana zai yi in Allah ya yarda aka hada zai yi. A hada da wannan fararen goro guda 7 a dake, a canya ya bushe, a sake dakawa ya zama gari. A samu turare binti Sudan, a samu kanzullahi turare, a hada a barbada wannan gari na wannan abu a ciki da aka dake. Saura ka aje zai amfane ka wata rana ko zai amfanar da wani naka. Ba kai da kai amfani da shi ba. Ko wani ya zo maka da matsala ta kasuwa tana damuwarsa, in ya kasa kaya ba a siya ko kuma bai samun jama'a, ko bai da farin jini, ko mace ta nemi miji ta rasa, ko saurayi ne duk macen da ya magana tana mai wulakanci bai da farin jini, da Allah ebi wannan kaɗan zuba mai a kwalbar turaren nan, in ya sau wannan turaruka guda 2 kanzillahi da binti Sudan, dan zuba mai kaɗan ya shafa a jikinsa, ko kuma ya zuba a ruwa, idan bai da turaren ya rika zubawa a ruwa yana yin wanka. Wannan majarraban ne alfarman manzon Allah. Duk wanda ya wannan in Allah ya yarda sai ya mu halifa addu'a. Ine muku fatan alkhairi masoya Annabi, wannan mujarraban ne. Sannan a bangaren tara abincin gida, baka sa abinci ya yanke ma, idan ka yi noma ko baka yi noma ba ga yanda ake yi, na taɓa faɗa